'Yan uwa, wannan sirri ne da ake samun kuɗi da yardar Allah. 'Yan uwa, ana samun nama ƙanana, ana samun yanka 33. Cikin yardar Allah 'yan uwa sai a samu kajeji, amma baƙi ake samu. 'Yan uwa sai a haɗa su a turmin ƙarfe sai a dake su, sai ka shanya su bushe. In sun bushe sai ka ƙara dakawa. 'Yan uwa, in yadda ku sai a samu rariya a tankaɗe, garin to sai a ringa wanka da shi tsawon har ya ƙare. Sannan kuma tsaki-tsakin shi kuma 'yan uwa ana yin hayaƙi da shi ne, shi ma har ya ƙare. Amma insha Allah 'yan uwa, duk wanda ya wannan to farawa yana bin jikinka, to 'yan uwa za a samu abin da ake so alfarman manzon Allah. 'Yan uwa, za ka ringa samun kuɗi akan harkar sana'a, za ka ringa samun kuɗi akan harkar ka da kake yi kowace iri ce. Sannan kuma in a zaune ma kake a gida, Allah cikin ikonsa da buwayarsa zai bujiro maka da hanyoyin samu. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.